tsohon gwamnan jihar Kano, sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ɗaya daga cikin shugabanni da Allah ya dawo a wannan jihar tamu. Sauran manyan mutane da muke tare da su wanda lokaci ba zai bar mu da kira su kai bayan ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun zo wannan gida ne domin jaddada ta'aziyyar mu da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da dukkan al'ummar wannan jihar tamu, musamman na karamar hukumar Badumai, da rasuwa na mahaifinmu baki daya da muke sa. Lokacin da aka wannan rasuwa ana yi sai ji Allah ya dawo da ya zama wani a garin da zo domin ya ta'aziyya a madadina, iyali na da ƴan uwana da dukkan jama'ar Kano bisa wannan rashi da aka yi. Babu shakka rashi ne da aka yi dukkan al'umma, domin mun zauna da marigayi tun muna hakimai, kuma akwai girmamawa tsakaninmu an san zaman da suka yi da marigayi sarki wanda shi ya naɗa shi, an san irin yadda aka rabu lafiya. Don haka ya zama wajibi domin girma da daraja da Allah ya bashi kuma ya ba wa bayansa, da wajibi mu zo mu ta mu ta'aziyya. Muna tabbatar da gamawa da rasuwa dukkanin mu aka yi wa, muna addu'ar Allah ya sa manzon Allah ya karɓi bakinsa, Allah ya yafe dukkan kurakuransa, ayyukansa na alkhairi Allah ya karɓa, Allah ya tabbatar da shi a jannatin shi. Muna ƙara yi wa wannan ta'aziyya dukkan raguwar da wanda da muke tare da su a wannan waje. Muna addu'ar ya gafarta wa dukkan sauran magabatanmu da musulmi da gida. Allah sa mu cika da imani, Allah kare mutuncin da addini, da lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu, malumanmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. hakimai da duka shugabanni da aka zama su wannan wuri domin yi mana ta'aziyya. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma muna addu'a yadda aka zo wannan gaisuwa lafiya Allah ya bai da mai martaba da duka jama'a da suke wannan wuri gida lafiya. Na gode a madadin dukkanin ɗan uwa da abokan arzika, muna godiya kwarai da gaske. Allah ya saka da